babu adadi ka tawa uban karama alihi ka sa sahabbai na rasulu bai karama Abubakar Umar Usman da Aliyu abin yabawa in dai na zo wajen nan tilas na yau tsayawa in gaida shehu Tijjani maza abin yabawa sarkin waliyai Abul Abbas na rikewa a cikin muridan ka shehu ka sa na yau wucewa isa da girma annaba abin yabawa ya shehu kofar shiga na zo gaban ka baba kai ne ka zo a farko karshe sai ga ka baba ya shehu barhama ni fa da kai ba ma rabe baba na ganin kowa sai kai abin yabawa na tuba hula a gaban uban maza ce abban su sai ya daga ni gaban ka ba garaje ya shehu Usman na barhama jabu mu je ka kai mu gumma aiki dahe abin yabawa isa da girma annaba abin yabawa to ai salamu alaiki kalisa diyar ma'aiki zauna da kyau batula sai dadiyar saraki ni ke nake kira Fadima zuciya da baki ki kai ni har gurin abban ki magurar gurewa to gani na fito Allah ka aminta in kai wasu baituka na dauko zanga uban sadaukai to kai lamini Allah ka aminta in kai in wa Muhammad Rasulullah abin yabawa isa da girma annaba abin yabawa assalamu alaika jahulla shugaban mayaka tiwa alaika salam in ji ka ba iyaka sai in shigo cikin raudar ka ina ya baka ka ce da ni ka karɓi baitun abin yabawa ƙurar isa da girma kake ba kamar ka abba Allah ya yi ka san dai shi abin ado ba wai waye san isar kama aiki ba a sani ba babu kawai sai shiru kan isar abin yabawa isa da girma annaba abin yabawa girman ka ya wuce kowa kai kadai na zaba da babu kai ma'aiki wai da ina na raba da baka zo ba da mun shiga uku ba maraba amma da ka zo alhamdulillah sai yabawa girma a ko'ina girma ne ake gaya ma murhun gidanka ya wuce komai ake gaya ma takalmin shi ya wuce kowa ake gaya ma dan uwa ina ta kiran ka ka zo biyo yabawa isa da girma annaba abin yabawa ya sayyidul wara san ka nake bazan bari ba ya sayyidul kauni san ka nake bazan bari ba ya katimin nubuwat tamkar ka ba a sani ba kai ne kadai muradi annaba abin yabawa ya munta halin muradi ya da hadan amina kai ne ka zama gatan kowa abin sunana ka zama garkuwa ta ya da annabi na ko ina idan na raba ita yin yabon kurewa isa da girma annaba abin yabawa shine ya zama gata duniya ina fada ma shine ya zama gata lahira ina gaya ma shine ya zama gata a wuta ina tuna ma shine daɗin aljanna manzo abin yabawa duk wanda ke da mulki bai san ka dogara ne duk ilimin da baya abatan ka kuskure ne duk mai kudin da baya abatan ka tosile ne kuma yana ta kai ne manzo abin yabawa isa da girma annaba abin yabawa sarakai ku dinga dagewa kan aso ma'aiki malamai ku dinga dagewa kan aso ma'aiki kajirai ku dinga dagewa kan aso ma'aiki komai Allahu yayo ne dan kaunar sanawa abokai ku dinga mun afuwa kaunar sace a raina yanzu wanda ke kauna gunsa dan amina
abin ki a cikin dukan mutane. Yan uwa mu rike sarfin mu ba wanda zai hanawa. Sunan isa da girma annaba abin yabawa. Don mutanen ne zan sa a yayin dan takaita basirar ci babu auki ƙaunarsa ta tsumani. In na yi kuskure ai afuwa cikin tunani, kusan dai ni masoyi ne a gurin abin yabawa. Ya shehu Tijjani ka zama garkuwa a gona, ya shehu Barhama kai na sakarwa lamurana. Abban su sayyada na Barhama ne ya nunan kaina, ni na ku Ibrahim masoyi na abin yabawa. Sunan isa da girma annaba abin yabawa. Ya rabbi salli salli salatun ga annabi na, adadin yawan ƙasa gun Mahamudu Murhamina, wa alihi wa sahabatu wa auliya nabina, wa Fatimatu bintu Rasulu abin yabawa.